Akaramaka Lawu, yau idan aka baka shugabancin Najeriya na kwana ɗaya rak, ana son kai ayyuka guda uku. Wanne irin ayyuka za ka gabatar wanda kake ganin matsalar Najeriya ce ta kwana uku? Na farko, duk wani mai ɗamara in dai ba mai rijista bane da gwamnati, kama daga kan constabulary zuwa irin masinjojin kotu da ake ɗiba, billahi lazi kowa sai na kore shi, domin waɗannan su ne tushe na cin hanci. Dan idan ka kori constabulary a aikin yan sanda da baki ɗaya ka cire cin hanci, dan babu wanda ya kai su taɓarɓara ƙasa. Billahi lazi su suke jawo cin hanci. Sannan kuma kotu da kuma sauran alƙalai sai sun koma suna zaman kansu, sai sun bar ƙarƙashin gwamnati, domin in dai ba haka ba wallahi ba zai taɓa gyaruwa ba. To na uku ba? Na uku kuma billahi lazi sai na tara duk wani babba da na sani wanda na san ya taɓa riƙe ƙasar nan, billahi lazi sai na ɗaure shi. In dai ka taɓa riƙe ƙasar nan a baya, billahi lazi sai an ɗaure ka, domin su suka lalata ƙasar nan, su suka tara komai suka riƙe, suka zalunci mutane, domin ba sa wani ƙaunar mu da ci gaba. Wannan shine ayyukan da za ka yi a ƙasar nan aka baka shugabanci na kwana uku. Kana ga wannan wallahi sai an samu gyara, dan duk wani cin hanci da kake gani wallahi in ba a cire wayannan bayan Allah ba za a daina ba, domin su ne za ka yi laifi ka ba su naira 50. Wannan shine dai ayyukan da kake gani kai yanzu a baka shugabancin Najeriya na kwana uku. Wannan ayyukan idan kai su ta gyaru, saboda kana yin wannan ƙasar nan ta gyaru wallahi, daga shi babu wani shugaban ƙasar Najeriya na kwana ɗaya kenan.